الرجيم. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora tafsirin alkur'ani mai girma kamar da aka saba bayan kowace sallar asar. Yau ga shi da ikon Allah za mu ɗora kamar da aka saba wanda yau shine ini na 9 a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan.
hijira ta manzan rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da tara dai har yau ga wata na 3 miladiya Isa dan Maryam 2025. da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Na'am, muna cikin suratul kahfi, mun kwana daidai aya ta 82. yanzu nan za mu tashi kan aya ta 83 kan wannan kissa mai albarka ta salihin bawa sarki mai adalci shine Zulkarnaini, wanda sunan shi Iskandar. An kire shi da suna Zulkarnaini ne ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mai cikin zagayawa da yake yi, ya zo yamma ya kai ƙarshen inda ɗan adam yake kai, haka ma ɓangaren gabas ya zagaya ta ɓangaren gabas sai da kai iya inda nan na ɗan adam zai tsayawa. saboda ya yi gabas da yamma, ya ga ƙarshen yamma ko da ƙarshen gabas, yadda sai an ba shi wannan suna. wasu kuma sun ba shi sunaye sanadiyar da aka ba shi wannan suna wanda ba wannan ba, to amma wannan dai shine mafi shahara kamar yadda kissa za ta karantar da mu. to wannan bawan Allah sanadiyar wannan kissa kamar da yadda bayani ya gabata farkon shiga wannan sura, yana daga cikin tambayar da ƙuraysha sun kai manzan rahama sallallahu alaihi wasallam na cewa annabi ya ba su labari dangane da mutunan da ya yi yawo na ƙasa ya zo gabas da yamma. to shi ne wannan bawan Allah Zulkarnaini. farkon sura ko farkon kisa shi ne Allah ya ce wa yas'alunaka ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. Allah ya ce wa yas'alunaka, kuma suna tambayar ka ya kai manzon rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna tambayar ka an Zulkarnaini dangane da labarin Zulkarnaini. Allah ya ce kul ka karantar da su cewa sa'atlu alaikum, lalle zan karanta gare ku minhu dangane da labarin da kun tambaya na wannan sarkin, na wannan bawa Allah Zulkarnaini. zikiran za ambata muku ambato, ko zan labarta muku ambato akan wannan bawan Allah. to wannan bawan Allah maluma suna cewa mutum hudu Allah mallaka ma wannan duniya. tazara wadda an kai tsakanin annabi Musa tsakanin annabi Isa so a aiko manzon rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. wasu na cewa kai duka da tarihin duniya mutum hudu Allah ya mallaka ma wannan duniya gaba ɗaya. musulmi biyu, kahirai guda biyu, wanda kuma Allah ya mallaka musu duniya. mulkin su ya kai gabas da yamma. sun ka ce kahirai guda biyu shine Bukhtanasar. Bukhtanasar kamar da yadda muka yi bayani cikin suratul Isra'i. kaga wannan Bukhtanasar ya yi yawon duniya, shi ma Allah ya ba shi mulki. da kuma Namarud wanda suratul Baqara Allah ya karantar da mu. to wannan su ne kahirai wanda Allah ya mallaka ma wannan duniya. musulmi guda biyu sun ka ce annabi Sulaiman alaihi salam da shi wannan bawa Allah Zulkarnaini. shi wannan Zulkarnaini ba manzo bane, ba annabi bane, tare da cewa wasu maluma suna cewa annabi ne, amma maluma sun raja da cewa mai mulki ne, salihin bawa mai adalci. to shine Allah ya ce wannan bawan Allah lalle za mu labarta muku minhu dangane da labarinsa, ko wani bangare na labarinsa za mu ambata muku zikira ambato a kansa.
Allah ce inna makkanna lahu, lalle wannan bawan Allah Zulkarnaini, Allah ce inna makkanna lahu, lalle mun tabbatar da shi fil ardi a cikin ƙasa. Ya ce makkanna lahu ma'ana Allah ya tabbatar da shi, ya bashi duk abinda mai mulki yake da bukata. Allah ya tabbatar da shi ya samu gindin zama a cikin ƙasa, ya zamana a cikin wannan duniya. Allah ba shi damar duk abin da yake so ya aikata. Allah ya ce wa atainahu, bayan wannan mun ba shi min kulli shay'in, a cikin dukkanin komi. Allah ya ce sababan na sabab, ya ce sababan na abin da mai mulki yake da bukata. Kowane dai abu Allah ya hore mishi cikin kowane bangare. Kun ga mai mulki yana da bukata abubuwa da yawa, bangaren kayan aiki, bangaren sojawa, bangaren abin nan karfi, ko ba haka ba, bangaren samun rinjaye, a samu rinjaye yaƙin kowace ƙasa za a tahiya, za a yaƙe ta, bangaren ilimi, bangaren fikira, duk abin da ka san mai mulki yana da bukata. Allah ya ce mun hore mu wannan bawan Allah. Shi ne Allah ya ce wa atainahu min kulli shay'in sababa, mun bashi min kulli shay'in, kowane irin nauyin, kowane irin abu, sababan. Allah ya ce mun hore mai wannan. To yanzu gashi Allah ya hore mai wannan, ya za shi sai zagayawa kenan. فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. To gashi Allah ya ce mun hore mai min kulli shay'in sababa, cikin komai Allah ya ce mun hore mai hayya ya kama duk yanda ke so ya bangaren aikatawa, bangaren kama hayya, bangaren duk abin da ke so ya aikata. Allah ya ce mun hore mishi. To tunda ko Allah ya hore mai matsayin shi da mai mulki wanda Allah ya mallaka mai bangaren gabas da yamma, kagaran gadi ya same shi. To shine Allah ya ce fa atba'a sababa, sai ya kama hayya ta rangadi na yawon inda Allah ya mallaka mai cikin duniya. Kuma wannan bawan Allah, kamar da Imam al-Qurtubi tafsirinsa ya hakaito bayani na Ibn Ishaqa, shine mutumin da an ka samu, shi ɗaya ne mutumin da an ka samu Allah ya hore mishi cikin rangadin da yake yi, duk ƙasar da ya zo sai ya cita da yaƙi, saboda komi Allah ya hore mishi. Duk ƙasar da ya zo malam sai ya cita da yaƙi, sai sun musulunta sannan ya huce. Haka yake yi duk inda ya zagaya. Da shi ne Allah ya ce fa'atba a sababan, gashi ya kama hayya ta rangadi ta karantar da addini na yaƙin al'umma wanda suke kahin rai. Allah ya ce hatta idza balaga magariba shamsi, sai da ya zo gab inda rana take faduwa. To nan da Allah ya ce ya zo inda rana take faduwa, kamar yadda malumin tafsiri wanda suke da aqida karkashin karantarwa ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, abinda ake nuhi, kun san duniyar nan tana kewaye da ruwa. To da yawo iya karshen yamma inda ya zo, to gab da inda ruwa suke babu wurin tsallakawa. Mun fahimta, ruwa sun tare bai ya tsallakawa, teku ta tare bai ya tsallakawa. To yanzu in dan kana bakin teku kuma ga lokacin haduwar rana yayi, kaga abinda zaka doka kamar rana tana haduwa ne cikin ruwan nan, cikin caban nan. Sai Allah ya ce wajadaha tagarubu, sai tar da wannan rana tana haduwa fi ayni, a cikin wannan teku shine ayni. Nan ainihin da ake nuni shine ruwan dan na teku. Kuma Allah ya ce hami'atin, wanda yake tattare da cabo, kenan inda ruwa suke kuma da cabo. Sai inda ya garwan shi da tunani ne da gani ne, da ganin shi kamar rana tana haduwa ne nan cikin ruwan nan da inda cabo, saboda girman da adda rana. Inda za a siffanta a ce za ta haduwa wannan wuri ta hikanin ta hadu nan, yalla mun fahimta. Shi yasa iya ganin shi
kai maluma suke buga misalin kamar ganin haɗuwar rana wanda a cikin ruwa ne. Yanzu kana cikin teku sai ga rana can kana gan ta tahi sai ka ɗauka kawai ta haɗa na cikin ruwan, kuma alhali ba haka ba ne. Kai iya ganinka ne nuna ma haka. To shi ma ganin shi ne Zulƙarnaini. Ko Ibn Kathir ya kawo cewa wasu har suna kawo cewa masu kissoshi da masu ba da labari har suna cewa har ya tsallake inda rana take haɗuwa ya ƙara can gaba yana ganin rana ta haɗu ta baya gare shi. Ya ce wannan duk cewa ce, babu haƙiƙanin labari, wannan ba gaskiya ba ne. Ya dai ga inda ya gani bakin ruwa sai ya tsinki rana ga magacin za ta haɗu, sai ganin shi nuna mai tana haɗuwa ne cikin wannan ruwa da laka. Allah ya ce daga nan kuma wa waje da inda ha ƙauman sai tarar da mutane na wannan wuri inda hannun ke na wurin ruwan inda bakin inda ya tsaya, mun gane ko, sai tarar da wasu mutane nan. Ƙulna Allah ce mun faɗa gare shi, wannan Allah ne ke magana. Allah ce ƙulna mun faɗa gare shi ya Zulƙarnaini, ya kai Zulƙarnaini, in ma an tu'addiba, an baka dama idan ka tarar da al'umma kahirai ko ka azabtar da su, wa in ma an tattakhidha fihim husna, ko ka riƙi gurangwami a kansu. Kenan kana da zaɓi, in ka zo in kana son karkashe su ko in kana son ka ba su zaɓin cewa dole su karɓi addinin musulunci, in ba su karɓa ba kawai ka karkashe su. Wanda ka ga dama ka bautar da shi ko ya kasance kahira amana, duka dai an baka wannan yuka, an baka namu. To yana jin haka sai ya fada ya ce, qala amma man zalama fasawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbih فيعذبه عذابا نكرا. tunda Allah bashi wannan ga hannunsa, an bashi yuka da nama na bahaushe, sai yanda ya ko ba haka ba, to shi ko yanda ya tsara kala sai ya ce amma man zalama, amma lalle duk wanda ya zalunci mana ya shirki ya kahirce ga ubangiji, to irin wannan fa sawfa nu'adhibuhu, lalle tabbata sanu za mu yi mishi azaba. Mana abinda yake a kansa shine azaba za mu mushi inda ya habba musulmata ba. Yace summa yuraddu ila rabbih, sannan a mayar da shi zuwa ga ubangiji ne, saboda an kashe ka ai sai koma ga ubangiji ko, sannan a mayar da shi zuwa ga ubangijinsa, fa yu'adhibuhu, ubangiji shi mai azaban nukura, azaba bi kiyama. Kenan nan mun kashe shi saboda bai imani ba, ya mutu kahirinsa, to duka wannan azaba da mun kai mai azaba ta wajen ubangiji ta yi wannan tsanani. Shi ne ma'anar sannan a mai da shi zuwa ga ubangijinsa, sai ubangiji shi mai azaba a bi kyama. To mai wanda ya imani ho, wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaa'anil husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. yace wa amma man amana, amma ko duk wanda ya imani wa amila salihan, ya aikata aiki na kwarai, to irin wannan falahu jazaa'anil husna, yana da sakamako kyakkyawa. Nan za mu mu'amalance shi mu'amala mai kyau, kuma idan ya mutu yana da aljanna a wurin Allah, shine jazaa'anil husna, sakamako kyakkyawa. Mafi kyan abin da aikata kenan shine aljanna. Kuma mu'amalar za mu yi da shi, wa sanaqulu lahu, za mu faɗa gare shi min amrina, a cikin al'amarin mu yusra, komi sauki ne. Ma'ana duk yadda za mu mu'amalance shi, za mu mu'amalance shi da sauki. Ma'ana duk abin zai fito a bakin mu ko abin da za mu aikata gare shi duk sauki ne, abin da zai samu sauki ne, saboda addinin kashi sauki ne. Yalla mun fahimta. To tunda ya kama addini, kaga komi zai sauƙaƙa gare shi. Bangaren mu'amala, abin da za mu faɗa gare shi, abin da zai aikata sai ga duka sauki ne. Na'am. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا
كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. to gashi ya ƙarike da yamma kuma yanzu ya nuhaci gabas, shine Allah ce thumma atba'a sababa, sannan dai sai kama hayyashi ta tahiya, hayyashi ta rangadi. Allah ce hatta idza balaga, har sai da yazo matsali ash-shamsi, gab inda rana take hitowa. Shi ma abin da zaka suranta shine bayanin dasu, shi ma ya kawo gab inda bakin karshen ruwa bai iya tsallakawa gaba. To har yau irin yanda ya gani can, ganin shannun na mai rana tana faduwa cikin ruwan nan ko, to har sai ita ma rana kamar nan da take hitowa wajen ruwan nan, irin ganin da ya yi wajen faduwar rana. To shine Allah ya ce wajadaha, sai ya tarar da ita tatalu, tana hitowa ne ala qaumin, akan wasu mutanen da lam naj'al lahum min duniha sitira, ba mu saya musu wata sitira ba tsakanin su da inda za ta ke hitowa, ba wata sitira. Su wata halitta ce Allah yana, wata duniya ce ta musamman. Wasu mutane ne ya tarar gabaskin duniya wajen mafitar rana, to su ba wani abin da Allah ya sha makanci, ba wani shamakin da Allah ya saya musu tsakanin su da rana. Shi yasa kamar yadda Hassan al-Basri ya ce su wannan bayan Allah in ranar ta hito malam shigewa ne suke cikin ruwa cikin ruwa suke shigewa, sai lokacin da rana ta yi zuwa haɗuwa sai su hito bayan Allah. Ba wata sitira, ba wani abin da sha makance su da rana, ko wani gini, ko wani duwar watsu, ko wani itace, haka ne kawai Allah yi su cikin rana malam, cikin rana suke rayuwa, cikin rana suke abin nan rayuwa. Wasu maluman tafsir suke cewa irin su Abdullahi da Abbas, saboda ma wurin nasu baya ɗaukar gini, ƙasar ba ta ɗaukar gini, ko ayi gini ba ta tsayawa, haka da dai Allah ya halicce su wannan wuri kuma suke rayuwa. To ya ga wannan kuma ya musuntar da su, kuma yanzu daga nan ha zai ƙara ci gaba ya ta yawo. Shi yasa Allah ce kazalika, haka ne yadda kun ga an ba ku labari, ya zo ya ga inda rana take faduwa, ma'ana yammacin duniya, kuma yanzu ga shiga baskin duniya. Duka wannan labari da muke ba, abinda muke ba ku nashi, Allah ya ce kazalika, haka ne wa qad ahatna, mun kewaye bima ladaihi, dangane da abin da ke tattare da shi, duk wani abin da ke tattare da shi na shoshawa, na kayan yaƙi, na duk wata fikira, Allah ce mun kewaye dukkan abin da ke tattare da shi. Khuburan, kama a ce ilman, bangaren ilimin mu Allah ce mun kewaye komi, muna da ilimi akan wannan bawan Allah Zulkarnain. To daga nan sai yana kuma thumma atba'a sababa hatta idza balagha bayna as-saddayn wajada min dunihima qauman لا يكادون يفقهون قولا. Allah ta thumma atba'a sababa, sannan kuma sai kama hayyar tahiya. Kun ga ya zo gabaskin duniya, ya zo yammacin duniya, to yanzu kuma sai ya huskanta wani bangare. Allah ya ce hatta idza balaga, har sai da ya zo bainas saddaini, tsakanin duwar wasu guda biyu. Yana zuwa wannan wuri, waje da sai ya tarar min dunihi ma ai min wara'il jabal kenan, min wara'is saddaini, bayan wannan duwar wasu sai ya tarar da kuma ikon Allah ga wasu kaumun mutane. Ya zo gaba da wasu mayyan duwar wasu, to tsakanin duci bi, ga duci nan ga duci nan, akwai tazara tsakani wadda hayya ce wadda ake hucewa. To bayan wannan duwar wasu sai ya tarar da wata al'umma ce ga ta nan, kuma wata duniya ce ta wasu al'umma ga ta nan. To su wannan mutanen da ya tarar da su, la ya kado na ya fuƙahu na ƙaunar, ba su ma ko kusa su fahimci magana. Maluman tafsiri sun taɓa yannai, duk yaranka ne ba su shi yaranka, kuma kai ba za ka taɓa shi yaransu ba. A da san ƙwari kenan, ba za ka iya fahimta yaransu ba. To amma sun tun da Allah ya hore mai komi Allah ya hore mai, kaga shi dole zai iya samun damar shi magana da su. Wace irin magana ce, gwaranci ne, a tarjuma ce aka mai, Allahu alam. Sun dai magana, sun gane ma juna. Shi yasa ma sun ka faɗa gare shi, sun ka ce qalu ya dhal qarnayn inna ya'juj
ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. to yana zuwa wannan wuri ya tarar da wannan bayan Allah bayan wannan duwar watsu wanda Allah ya ce ba su ma ko kusa su fahimci magana. Wata irin halitta ce ga tanan, wani iri yare ne gashi nan ba su iri yaran su ba. To haka Allah ya kaddare da shi Allah ya hore mai komi, to Allah ya hore mai yin magana da su, don har gashi za su kama kokiyan abin da ke damuwar su, wanda wannan kun ga al'ada ce, ashe ko in ce sunna ce ta masu mulki. Don shugaba ya yi gadi ya zo wata ƙasa ya zo wata jiha, kaga maza zai tattauna da mutanen gari ko ba haka ba, mi abu bukata ko su haɗa mishi. To haka ne su ma wannan bayan Allah suna ganin Zulkarnaini gashi tare da sojawa, da ka gani ka san dai Allah ya mai mulki. Kawai sai sun kama koke, Allah ce kalu sun ka ce ya Zulkarnaini, ya kai Zulkarnaini, inna ya ajuja wa ma'ajuja, lalle ya ajuja wa ma'ajuj. Su wannan ya ajuja wa ma'ajuj ajiye suna cikin ƙabila ta ɗaya annabi Adam, sai dai ƙabila ce kamar ƙabila ce guda biyu. Ƙabila guda tsawonta har ya tsallake ya ƙetare iyaka na Bahaushe, ita ko ƙabila guda gasharci har ya kai inda shi ma dai ƙarshen gasharci ne. To kuma Allah ya su maɓannata ne, ɓannawa na duk wata halitta da kasance tana da ɓanna, to sun yi su ɓanna. Da shi sa ko da ya zaka suna cikin azaba, wannan halitta tana azabtar da su. To shi ne sai sun ka faɗa gare sun ce ya Zulkarnaini, inna ya ajuja wa ma'ajuja, lalle wannan halitta ya ajuja wa ma'ajuj mufsiduna fil ard, suna banna a cikin ƙasa, suna banna. An ce kashe dabbobi suke yi, duk yadda kun kashe bika halaka shi bika suke yi, ga sunan su dai babu alkhairi ta da su. Mufsiduna fil ard, sai sun ce fa hal naj'alu laka harajan, shin kana so na musayya maka jinga ala an taj'ala bainana wa bainahum saddan, naka sayya tsakaninmu da su shamaki. Ma'ana muna iya musayya maka jinga, kaga ma iyaka su sa jinga da su suna dokata su sayya mai jinga, duk abin da za su basuwa kenan kamar kwantaraci, duk abin da za su basuwa su dai a sha makance wannan hayya da suke shigo musu, a liƙe musu wannan hayya su bar shigowa. Komi suna iya basuwa saboda sun matsu. To dai zan mai mulki ne mai tausayin al'umma, wanda gyara ne a gaba gare ba banna ba, tausayin al'umma a gaba gare shi. Ƙala sai ya ce musu ma makanni fihi rabbi khairun, duk abinda Allah ya tabbatar da shi, duk abinda Allah ya tabbatar da ni akai na mulkin da Allah ban, na imanin da Allah bani, khairu yahi alkhair, duk abinda za ku bani, duk wani abin da za ku bani, abin da Allah bani ya yi abin da za ku bani. Abin da ke so dai gare ku guda ne, fa'inuni bi quwwa, ku taimaka min da ƙarfin hukuma, ku zo a kama a yi aiki tare da ku, tashi ku gina ƙasa kenan, a koya muku aiki, a koya muku gina kanku da kanku, ba a yi muku ba yanzu mun kai muku mun taimato yan ta lalacewa. A rayu aiki tare da ku ga yadda ake yi, ko da kun buƙaci wani abu ka za ku yi abinku. Na Bahaushe ce a koya ma kamun kihi ya taba kihi kullum, ko ba gaba rada mai kamo kihi ya mutu, mai kamuwa shi ba ka mutu ya za ka yi, sai ka zama masaki ko. Amma a koya ma wanda ake yi, to ka azanta ya tare da kai ana kamuwa, kaga sai ka rika taya kana kamuwa kanka. To kawai abin da yake karantar da su kenan, ku zo ku kama a yi aikin tare da ku. Shine ce fa'inuni bi quwwa, ku kama min da ƙarhin ku. To idan kun ka kama min, ba wai saddan ba saddan suka nufi ba na cewa an taj'al bainana wa bainahum saddan ko
yace idan kun ka kama min bi quwwa kun ka zo kun ka kama tare da ku yace aja'al bainakum wa bainahum radman zan saya muku radaman yahi karin saddan shi yasa sun ce amma radamu huwa akbaru min as-saddi li'anna ar-radamu ma ju'ila ba'dahu ala ba'd hatta yusbihu kal hijabil mani' sun ka ce abin nan saddan ko radaman kai yahi saddan saboda shi ana shigar da wani cikin wani ne ake sayyawa sai ya kasance wani hijabi wani shamakin da ke iya hana a shigo a tsallako to amma kaga sadda ana iya tunkuɗe shi a shigo mun gane ko amma shi radaman ba za a iya tunkuɗe shi ba sai abinda Allah yi to yace in kun ka kama min to abinda kun ka nema linka ya muku ne za a yi sai a yi muku mai ƙarfin da ba wanda ya tunkuɗe shi to sai ya ce musu آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. to wannan bawo Allah Zulkarnaini wani gini ne za shi wanda ba taba ganin irin shi ba. Duk magini sai dai shi gini da suma tai da laka ne ko to shi amma wannan magini da karhe na zai gini karhe malam gina karhe to shi na zuce yanzu an zamana ana tattaunawa yanzu a ciwo kan wannan aiki irin da abinda ake da bukata na a kawo kaya aiki to shi ne ce musu atuni zubar alhadid ku zo min da guntayen karfa wannan guntayen karfa abinda za ka misalta shi kamar birguna kan magini ce a kawo birgi shi ne abinda shi ma nema gare su zubar alhadid guntayen karfa a kama guntayen karfa to haka an tattara mai guntayen karfa Allah ya ce hatta idza sawa bayna saddaini afwan hatta idza sawa bayna sadafaini sai da ya daidaita bayna sadafaini tsakanin duwatsun nan da sun kai sama ai kaga sama sun kai duwatsu ko akwai shamaki tsakani to sai dauko fandasan tun da ƙasa an ka jero karfa malan an ka jero karfa an ka sassaka su wata irin saka ce aka yi makarfa an ka saka su wannan ya shiga cikin wannan ya shiga cikin wannan an ka sai ya su bayan abin nan duwar wasu an ka dantar kama a dan killace dan tar da su irin abin da za a yi mai haka wanda dai bai iya hitowa na an sai ya karhe na an sai ya karhe kaga bai iya zakewa nan ma wanga bangare na an soka karhe nan ma an soka karhe shi ma irin wanga bangare haka kenan wanga bangare bai iya jakewa nan ga bangare bai iya jakewa kuma haka na an tayar da saka su haka ne an tayar da saka su sai da tan sama sai da daidaita tsakanin duka wannan duwar rutsu guda biyu baina sadafaini sai da karhon duka an ka daidaita su tsawon su ya daidaita da duci nan kuma nan tsawon su ya daidaita da duci nan duka an daidaita karhwa babu zancen motsi ta tare da su to bayan wannan kuma sai ya ce musu qalan fuhu yanzu kuma zigazigi ne za a yi ashe daga nan ƙasa kuma wuta ce za a yi zigazigi wasu aka duka wannan karhwa malam duka wannan karhwa so aka sai sun zan huta gaba dai daman da wajen sassaƙa su an ɗaɗɗaure su da abubuwan da sun sha huta sun mace da juna yalla mun fahimta da sun sha huta sun ƙara kwalewa da juna kuma daga baya a ƙara zubo wata dalma kamar yadda za mu gani to yayin bayan an yi wannan saƙa an ɗaɗɗaure wannan ƙarfa sai ya ce musu in fuhu ma'ana ku yi ziga-zigi ku hura huta suka kama hura huta Allah ya ce hatta idza ja'alahu daran sai dai sai wannan ƙarfa gaba ɗaya sun kasance huta sun kasance jawur kenan yanzu kaga an samu damar kowane karhe ya kule da dan uwansa sai ya ce kuma kala ya ce musu atuni ku so minna kuma ufurig alaihi qidra kuma mu ƙara zubo ruwan dalma bayan wakarowa sun kwale wa junansu ya ce kuma ku zo minnan kuma yanzu sai a zubo ruwan dalma a kansu kaga an ka zubo dalma kuma ƙara narkewa na zasu ƙara kwalewa na zasu to yanzu bayan ya ƙare musu duka wannan gini an ɗaɗɗaure ƙarhuwa an hura wannan huta ko ina ƙarhuwa sun game to sai faɗa gare su ya ce musu famasta'u ay yadhharuhu wa
وما استطاعوا له نقبا. to sai faɗa gare su yace musu kun ga wanga aiki da mun kai Allah yace musu fa masta'u ba za su samu iko ba su ya juju wa ma juju ay yazharuhu su tsallako san ba su yau duk yanda duk tumayen su ba su samu ikon tsallakowa kuma wa mastata'u lahu naqaba kuma za su iya samun dama huda shi ba tsallakowa ba za su yi ba balantana su huda wanda ginin da yayi tsallakowa ma da za a ce su tsallako zai yi sauki gare su he da hudawa ba za su iya hudawa to kuma ka diba duk tsawon lokacin da tazar da an ka samu sai wata ran manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam yana kwance cikin ɗakin matarsa sai annabi ya zabura yace wannan wani ini ne mai sharri yace kai can larabu musiba ta yi kusa gare su yace wannan gini da ya abin nan da Zulkarnain yayi an samu dan huda shi sai annabi ya misali huda shi da kaga haka kawa ga ta haka annabi ya ce haka an ga dan huda shi to kuma za mu gani hude shi su samu damar shigowa cikin mutane yana cikin mayan alamomi na alƙiyama da alƙiyama ta kusanto ma da sai sun shigo al'umma kamar da za mu gani amma yanzu kam da an kai wannan aiki ya ce fa mastata'u ya zaharu ba su samun ikon tsallakowa wa mastata'u lahu naqaba haka kuma ba su samun iko huda shi to sun mutu suna ta godiya ka sai idan an kai mutane alkhairi ko ƙarshen ta ma in ba kai hankali ba su baka wani matsayin da ba naka ba har su meshe ka wani Allah shi yasa sai tare wannan shubha ya ce musu qala hadha rahmatun min rabbi fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan. To suna zaburwa suna ta godiya suna ta gangama shi suna ta girmama shi suna darajar ta sai taka musu burki yace ku tsaya qala ce musu haza rahmatun min rabbi wannan ba kokari na bane rahama ubangijin ku ce rahama ubangiji na ce rahama ce ta ubangiji na kuma kusan duk ƙarhin wannan gini da mun kai fa idza jaa wa'du rabbi idan alƙawalin ubangiji ya zo saboda ƙarhin ubangiji saboda gaskiya alƙawali ne har idan alƙawalin nashi ya zo ja'alahu dakkan sai Allah sai wannan gini zan kamar gari Allah zai saya shi dakka'a gari Allah zai saya shi kuma ku sani wa kana wa'du rabbi haqqan alƙawalin Allah gaskiya ne da Allah kun ga cikin nan me ya karantar da su girman ubangiji ƙarhin ubangiji ya karantar da su duk wannan mulki da sun ganin shi bai iya komi ba abin da iya wannan shine siffar mutanen kirki da kaga za a hawar kanka ma kaka sha mutane burki duk mai mulkin da yake so ya kare lahiya in kaga ana kanka ma ka sha mutane burki Allah ne kawai adda wani matsayi kaga ga shugaban kasa na Chani kowa ta wasa shi yake yi ko kowa da masu ketare iyaka da masu sabon Allah cikin washi ana ta gani daidai ne ba abin da dace ku ta mai kamar addu'a ce kawai amma ku ta doka ka mutun karshen ta sai ku kashe matsayin da ba na shi shi ko mutun da an yi sama da shi da Allah ga ana ta yi sama da mutun to sai shi kasa da shi da Allah baya son haka ce sai in ka kana da wani matsayi kaga ana kanka ma ka ana ta girma ka taga mutane burki dan su mutane babu rasuwa in ba kai hankali sai su meshe ga mahugaci ko karanta da al'umma a gari kaga ana da ashak muna ashak to taka musu burki sai dan Allah ku yi hankuri da ku kai muku baro mu yanzu na muku karatu ai hankuri mutane sai da taka musu burki malam wallahi ga sake ba taka musu burki ko sai su kai ka su baro ka sai su haushe ka na za su yi sai su baro ka yana ma da al'ada an dai haushe ka na aka baka ya sabkowa sai ka ta kuka da Allah ku bani hannuwa ya samu mutane duk ni'imar da Allah ya ma wallahi duk ni'imar da Allah ya ma kaga mutane suna son su ketare iyaka cikin yabanka ka taka musu burki shi yasa annabi ya taka mu al'umma burki yace kar ku ketare iyaka wajen yabona iri yanda kirista sun kai mu annabi Isa daga yabon shi ne sun ga ketare iyaka suna cewa Allah ne har suna cewa da Allah ne
to shi yasa in kuna son mutum duk wanda kuke so yan shugaban kasa inda da gaske ne muna so ne addu'a ce kawai kamata mu bi shi addu'a ce kamata mu mai inda ya kuskure mun nuna kuskure ne mu mai addu'a ta alkhairi inda ya daidai mu yabi alkhairi ne mu mai addu'a ta alkhairi amma mu ga ketare wajen yabo ne kuma Allah baya so gona ce ta Allah Allah baya so Allah baya so mu zan kiyayewa ko ne mu zan sa inda shari'a ta tsayar da mu sai mu huta Allah sa mu gane to kaga ya tsayar da su ya nuna musu wannan duka aiki ne na Allah kuma idan alƙawalin Allah ya zo duk ƙarfi wannan gini sai Allah sai ya she zangari alƙawalin Allah gaske ne Allah sa mu gane na'am وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا to idan alƙiyama lokaci yayi mana alama daga cikin alamomin alƙiyama idan lokaci yayi shine yace Allah yace wa tarakana ba'dahum sai mu bar sashen su yawma izu wannan ini ya muju fi ba'dhin suna tudayuwa wa sashi sai a bar ya ajuju wa majuju su shigo ina shigo cikin al'umma shine Allah yace hatta idza futihat ya ajuju wa ma'ajuju wa hum min kulli hadabin yansiluna sai Allah yace waqtaraba alwadul haqq dama alama alƙiyama daga cikin mai alamomi kenan Allah ta hatta idza futihat ya ajuju wa majuju sai lokacin da an ka bude ya ajuju wa majuju an ka bude wannan abin da wannan katanga wannan shamaki to za a bar za shigo cikin al'umma Allah ya ce wa hum min kulli hadabi yansilun ko ina biya suke ibada kaga Allah ya ce min kulli hadabi yansilun ko ina biyawa suka yi to shine maluma suke bi misali da a ce su iske garin nan ko ina ku yi ramu ku yi babban rami wasu saboda su tsallaka ko to saboda yawan su malan in sun ka biyo ta biyuwa ne suke yi ta biyuwa suna ta hada ba sun ma da rami su ta hadawa sai sun cika ramin duk zurhi ne wasu kuma to sama gare su ta hucewa ba sama ko akwai wannan saboda yawan su ashe yasa annabi ya karantar da mu alkiyama Allah zai faɗa ga annabi Adam sai Allah ya faɗa ga annabi Adam ka hiddo rabon huta cikin zuriyarka la hawla wala quwwata illa billah ka hiddo rabon huta cikin zuriyarka annabi Adam ya ce ya ubangiji wani shine kuma rabon huta kuma hadisi ingantacce malama sai Allah ya ce mai duk cikin mutum dubu ba ɗaya duk yan huta ne mutum guda ne kawai da aljanna la hawla wala quwwata illa billah sahabbai sun ka kalli manzon rahama sun ka kace annabi ya ce kwantar da hankalin ai an ka misalta yawan ku da ya ajuju wa majuju da al'ummomin da sun ka gabace mu kahirrai ai kan misalin maraki ne wanda yake sha gaba ɗai sai akwai gashi guda hori ciki sai sahabbai sun gaji daɗi ai kaga dai ko mu ne mun shi daɗi ko ba haka ba to wannan shine rabon wata to saboda ya ajuju wa majuju su ma kansu halitta ce mai yawa gare su malam yawa gare su to da sun shigo al'umma fa to alƙiyama a lokaci ya musu shine Allah ya ce hatta idza wannan wa tarakna ba'dahum ka yawma idh yamuju fi ba'd sai mu bar sashen su garwai su tudayu da shashi ana cikin wannan hali Allah ya ce wa nufikha fi suri ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا Allah ya ce wa nufikha fi suri sai mu yi busa a cikin kaho Allah ya ce fa jama'anahum sai mu tara su jam'an tarawa na farko da na ƙarshe duk ga suri guda to ana cikin wannan halin sai Allah ya ce وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا Allah ya ce wa aradna jahannama sai mu gito hutar jahannama yawma idhu wannan ini lil kafirin ga kafirai ardan gittowa ga su ga ita yuta bi jahannama yawma idhin la 70000 zimamin ma kulli zimamin 70000 malaki yajruna au kama qala annabi za a zo da ita wannan huta waji a yawma idhin bi jahannama za a zo da ita na ligzami 70,000 ko ne ligzami akwai malaki 70,000 to shi Allah ta zamu gitto da hutar jahannama ga wanda suke kahirai ardan gittowa ga su ga ita za su gane ta Allah ya kare mu to siffarsu
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. to sifa wannan kahirai da za a gita hutar jahannama a kansu Allah ya ce allazina su ne waɗanda kanat a'yunuhum idanunsu sun kasance fi ghita'in suna cikin wata yana ta lullube su, idanun suna lullube. Allah ya ce an zikiri daga ambatona, ma'ana ba su ambaton ubangiji, sun liƙe idansu dangane da bauta ga ubangiji, dangane da ambaton ubangiji. Allah ya ce kunnan suha wa kanu la yastati'una sam'a, ba su da ma iko, ba su samu lokacin su samu ikon saurare. In dai magana Allah ce ko ba su bata lokaci sai su ga sauraron bizarsu, ba su da ikon saurara. Kamar an ce ba su da ikon saurara kenan ba su bata lokaci, ta kaka ba su iya ba da lokacin da sauraranta. Dan suke sauraron magana wannan ma sauraron wa'azi, sauraron nasiha ma wani yawa ne ma, wani abin nan rashin wayewa ne. Kamar irin yadda zaman da muke yanzu nan, wani jin da za ka biya da bai zaman ce kawai haba ya ne iya haifaske ni ban zaba da zahi ba wani ibin yawa kuma kasan bason sowa bason sowa la sauka na sai Allah jami. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. Allah ya ce afa hasibal ladina kafaru, yansu wanda suke kahare suna tsammanin ayyattakhidhu ibadi su rike bayuna min duni koma bayana auliya, su ne waliyai, su ne abin bauta. Kama Allah na nuhi wannan abar sun karika tsammanin su kamar shikenan an ce sun sha ba abin da ke biwa baya. Yalla mun gane ma'anar yanzu ku riki bayuna in ji Allah koma bayana, su ne abin bautar ku, su ne majibinta lamarin ku koma bayana, shikenan kuna tsammanin shikenan kun sha an ci bulus kai ba ci bulus ba in ji Allah. Shi yasa Allah ce inna atadna jahannama lil kafirin nuzulan, lalle musu Allah ya ce mu yi tanadin hutar jahannama ga wanda suke kahire ta kasance nuzulan masabki malan. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka kare mu. Na'am. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Allah ya ce kul ka karantar da su cewa hal nunabbi'ukum, shin kuna son mu labarta muku bil akhsarina a'mala, cikin mutane wanda sun kai kowa hasara aiki. Shin kuna so a nuna muku wanda sun kai kowa hasara aiki cikin mutane? Amun ce ya ubangiji. Allah ya ce to alladhina sune wadanda dalla sa'yuhum fil hayati dunya, sun kabata ayyukan su tun na rayuwar duniya. Ashe duk aikin da suke yi, duk ibada suke yi dan a gani ne ayaba, duk ibada suke yi dan a gani ne ayaba, ba dan Allah bane suke yi, dan dai a ce suna yi ne. To duk masu aiki da a ce suna yi da a yabe su, to su ne wannan haga su ha. Allah ce sun bata aikin suna rayuwar duniya. Shi yasa duk abin da za ka yi kai da Allah. Mun gane ko duk abin da za ka yi kai da Allah. Wani sahabi ya tambaye manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam, ina aikata aiki na alkhairi, ina kaza ba da manho ayi bane ba, amma sai ga mutane kuma ba kai babu yanda ka iya da su, sai sun yabe ka, amma ba shi yace ba. Annabi ce wannan wata bushara ce, wata ajila ce, wata abin da ya gaugawa ce da Allah ke mutum, sakamako ne wanda Allah ke gaggauta mutum. Ka ta alkhairi ana yabanka alkhairi ne, amma sa'irin da ake yabankan nan daman jin daɗi kake son ma kaka yi a yabe ka, to nan na matsala take. Da kake yi son kake yi a yabe ka, mun gane ma'anar. In ma ba a gani kai ba a gani ba, sai ka dan tunatar da mutane ai wani ko ba ku ga abin nan ba, ai na tura shi gida tuyo shi
sai shiga a ce alhaji mun gani wallahi mun mace da alhaji mun gode to ko zan magana kuma ko zan magana wallahi karka zan ciki wannan duk abin da zaka yi ka tayi da Allah duk abin da zaka kai tayi da Allah in gane ko kana ka zan kana yi ne da manufa ayabe ka wannan aiki na lalacewa to shi Allah ya ce alladhina dalla sa'yun fil hayati dunya sune wanda suka bata ayyukan sunan rayuwar duniya wa hum yahsabuna kuma tare da wannan suna tsammanin cewa annahum wai su tare da wannan halin nasu amma tsammanin suke yi yuhsinuna sun'an wa suna kyautata aiki tare da wannan suna tsammanin suna kyautata aiki tare da cewa ayyukan su sun lalata tun rayuwar duniya saboda baki da kuke gani mala harshe da kuke gani yana da hadari shi yasa annabi ya ce abubuwa guda biyu suke saurin sayya mutum cikin wuta da halshe da farji baki da kuke gani mala in ba mu mai lagizami ko ce magana ka so hadi kake yi to kamar ya jefa ka cikin hadari haka shi ma farjinka al'aurarka da shawa ta taso ma son ka ko ta wace hanyar ka sabke shawarka kai dai baka iya hankuri to shi ma farjin kamar ya kai ka lalawuri Allah ka kare mu to shine Allah ya ce tare da wannan kuma suna wai tsammanin cewa suna kyautata aiki na'am أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا Allah ce ula'ika masu wannan siffar da an siffanta muku Allah ce allazina kafaru sune wanda sun kafirce bi ayati rabbihim da ayoyin ubangijinsu sune masu kafircewa da ayoyin ubangiji wa liqa'ihi kuma suna kafircewa da haduwa da ubangijinsu Allah ce dan haka fa habitat a'maluhum duk ayyukan su lalace la hawla wala quwwata illa billah ayyuka duk su lalace shi yasa in za ka aiki bayan kayi dan Allah kuma ka sa rai ka sa kwaɗayinka gami Allah zai baka lada ka nemi lada ga Allah bayan kayi dan Allah ka nemi lada ga Allah ka nemi lada Allah ya karba maka kayi dan Allah kayi koyi da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam to ka kwaɗaito Allah ya baka lada mun gane ko ka kwaɗaito Allah ya baka lada amma kaga wannan su ga yanda Allah ya aikata da su sun kasance hasararru tun nan duniya saboda fahabitat amalu ayyuka sun lalace Allah ya ce irin su ha fala nuqimu lahu yawm alqiyamati wazana ba za mu aje musu ma'auni ba irin alqiyama ba za a aje musu ma'auni ba kun sa al'umma sun kaso daban-daban akwai wasu saboda gatancin su ga ubangijin su saboda kusancin su ga ubangijin su irin wannan ko hisabi ba musu malam annabi ya ce alkiyama na yi kana tashi sai Allah sai ya labule tsakaninka da shi ka aikata kaza ka san ba na so ko ba ka bane sai bawa ya ce ubangiji wallahi sai Allah ya ce to duniya ka aikata na suturce ka babu wanda ya gani dan haka ma ko yanzu na suturce ka na to amma sai ta shiga aljanna to irin wannan haka za shiga aljanna bi gairi hisabi Allah ya sa mu na cikin su to akwai wadanda su ko tsananin musiba ta kai musiba malam a ba a matsaya a awa aikinsu ba a tsaya awo kamar duniya ne ai kasan ba kowa ma ake a tsatsa kusa wanda ana binciken kayan shi ba wani da to da wasu muggan kaya ma ba a tsawa kawai tul ne ake to koce mu da shi a wuce da shi ko ba kai tsaye to haka ne alkiyama wanda kagalahin da ya zo da shi kahiri ne mushriki ne sai huta tul sai cikin hutar jahannama to irin suna Allah ya ce fala nuqimu lahu yawmal qiyamati wazana ba za mu tsaye abin nan amin ba za mu tsaye musu abin nan ma'auni ba na'am zalika jazaohum jahannamu bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa Allah ya ce zalika jazaohum jahannam wannan sakamakon su shine hutar jahannama bima kafaru ta sanadiyar kahircin su da sun kai wattakhadhu kuma sun karki ayati ayoyina wa rusuli da manzannina sun karke su huzuwan izgili suke da ayoyina izgili suke da manzannina iri yanda yanzu ake izgili da qur'ani iri yanda ake izgili da malumma masu karantar da addini yanzu ka shiga social media ka gani kaga iri yanda ake yi
duk shugabannin addini shugabannin al'umma latiza masu daraja ko ne yana bangarori na mutane sun zo walakantattu sai ga mashayi ma ya to shi na tozarta mutum mai daraja karuwa ta ga ta tozarta mutum mai daraja a wani irin lokaci na ake sai wanda Allah tsari Allah kare mu Allah kare mu na'am innal ladhina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula خالدين فيها لا يبغون عنها حولا Allah ce innal ladhina amanu lalle wannan sun kai imani maza da matansu wa amilus salih sun ka aikata aiki na kwarai Allah ya ce kanat lahum jannatul firdausi nuzula lalle aljanna firdausi ta kasance ita ce masauki gare su Allah ka samu ne Allah ya ce in sun shiga khalidina fiha za su dawo a cikin ta la yabghuna anha hiwala ba su nema akan wannan aljanna sai ba su neman canji ba za su nemi akai su wani wuri ba suna nan daram to wannan aljanna firdaus ita annabi ce in kun tashi roƙo ku roƙe ta ita ce ausaqul janna wa ahsanuha ita ce mafi abin nan tsakatsakin aljanna matsakaici aljanna ita ce kuma mafi kyawun su duk wasu koramu annabi ce ta aljanna firdaus suke hito duk wani koramu kuma tana saman kowace aljanna to annabi ya ce in kun tashi roƙo Allah ku roƙe shi aljanna ya Allah mu muna roƙonka aljanna firdausi Allah sai ya mu jannatul firdausi nahnu wa abahina wa abana'ina wa zurriyyatina wa ulama'ina ko na'am wa umara'ana na'am قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا Allah ce gulka karantar da su cewa law kana al-bahru da a ce bahar taiku ta kasance mai dadan ta kasance tawada ko tawada wadda ake rubutu li kalimati rabbi saboda rubuta kalmomin ubangiji a rubuta kaza na ubangiji bangaren siffofi da ilimi da dukkanin siffar ubangiji duk wani abun da shahi ubangiji akan mu rubutawa Allah ya ce la nafida al-bahru taikun za ta kare kwab ruwanta sun kare kwab Allah ya ce qabla an tanfada kalimatu rabbi tun gabanin kalmomin ubangiji su kare Allah ya ce walau ji'ina ko da zamu zo muku bi misali da irin ta madada a ƙarin kayyawa Allah ya ce duk za su zo su kare kamar can cikin suratul luqman da Allah ya ce walau annama fil ardi ko min wama abinna walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'di sab'ati abhurin ma nafidat kalimatullah inna allaha azizun hakim Allah ya ce walau annama fil ardi a ce duk abin da ke bisa ban kasa min shajaratin na itace duka itacen da ke bisa ban kasa Allah ya ce su kasance a kalamun alqalumma ayi alqalumma da su amai da su alqalumma wal bahru ita ko teku yamudduhu a ƙara linkayyata min ba'dihi bayan tekunan duniya sab'atu abhurin a ƙara linkayya su linki bakwai in sun ƙare a ƙara linkayya bakwai a ƙara linkayya bakwai Allah ya ce ma nafidat kalimatullah kalmomin Allah ba su karewa ba su karewa Allah ne ho kalmomin Allah ba su karewa Allah ya ce inna Allah azizun hakim amma da kaga an tashi rubuta tarihin kana ta rubuta tarihin mu da biro guda ma sai a rubuta tarihin da yawa daga cikin mu biro guda kuma ga ba ta kare ba a ce shikenan wani tuna ƙara tunawa shikenan kai dai ƙara tunawa to al'amari sai Allah lamarin sai Allah to wannan sura duk da shi kun ga mu yi karatun ta sama saboda an sha jin bayananta kuma abinda mun kaɗan rage ba mu bayani ba sura ce mai falala annabi ce duk wanda ya harrace aya 10 na harkonta ya kiyaye su Allah zai kare shi daga sharrin dujjal shine mafi sharra abinda ake shiro bai zo ba Allah zai kare ka daga musibarsa aya 10 na harkon wannan sura kuma wannan sura wani ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta ta da dare malam yana karanta ta to akwai ɗanai yana kwance jariri sai doki yana dan zabura yana karanta sai ta ganin wani masha Allah kamar girgije
kamar girgije yana ta yi sama yana ta yi sama. To kuma yana tsoron dokin nan ya kumce ya zaka taushe yaron, sai ya tsaye da karatu ya zo ya bayye abin da ya gudda yaro kai ashe. To sai da sa yake karantar da manzon rahama, sai annabi ya ce ai wannan natsuwa ce take sabkowa lokacin karatu, natsuwa ce wadda take sabkowa lokacin karatu. Watarwa annabi ya ce inda ajima da sai kaga mala'iku suna sabkowa da kansu saboda karatun da kake yi. Kaga wannan sura ce mai falala kuma ana son karanta ta ranar juma'a. Annabi ya ce duk wanda ya karanta ta to Allah zai kare shi da musibu tsakanin juma'a da ya karanta ta zuwa wata juma'a. A takaice dai sura ce mai falala, tare da cewa mun san duk alkur'ani gaba ɗayansa yana da falala, musamman wannan wata na Ramadan. Kenan a yau ta karatu alkur'ani domin wata ne na alkur'ani, domin mu ƙara kasancewa cikin ahlul qur'an alladhi huwa khassatullahi ta'ala. Allah sai ya mu cikin ahlullahi wa khassatuhu. Insha Allah nan zamu dakata ko lokaci ya ko ya huce. Wa alaikum salam. Sadaki to malam kamar yanzu ana wanke da mutane su kai sadaki gida